wallahi abun da zan giya muku nan don ba a yi wa Allah dole ne, ba mai yin sa bai yi kuɗi ba. Wallahi malamai suka ce ko da a rubuta ka talaka sai an goge an dawo da kai sai kai kuɗi, saboda addu'a na canja kaddara. Ka san me shi? Shine ka share wa mutane biyu hawaye a duniya. Wallahi ko an rubuta ka talaka sai kai kuɗi. Kaji na ce maka wallahi? Shine da mahaifinka da mahaifiyarka. Ko naira 100 ka samo riba ka tabbata su da naira 5 a cikin nasu ko 10 daily. Muna gane wannan kyau? Yawwa. Duk wanda kaga yana shan wahala a rayuwa ka je kai compare rayuwar shi da mahaifiyarsa da mahaifin shi, ba za ka taba ganin daidai ba. Ko kuɗi kake samu istidraji Allah yake maka, ba za ka ji ka daɗin kuɗin ba. Sai ga kuɗin kai ne hawan jini, ga kuɗin kai ne ciwon suga, ga kuɗin kai ne ciwon kai, ga kuɗin ka tafi London akan malaria saboda ga inda ya kamata ka zo ka gyara asalin tushen samun kuɗin. Su ba iyaye karka manta in za su roki Allah akan ka ko ba su karanta ismullahil a'azam ba, Allah yana karba. Yanzu mahaifiyar ka da dubai ka ce ya Allah ka sa ɗana yi kuɗi, to wallahi in baka mutu ba sai kai kuɗi, wallahi sai kai shi, saboda su addu'an su babu tafinta ne tsakaninsu da Allah, guarantee trust, amma hawa na banki ba, ta banki. An gane? Na baka assignment yanzu don Allah, duk wanda ya san bai taɓa yin wani abu ba yanzu aka tashi da karatun nan, don Allah ka bi wajen mai nono ko da yogurt ne ka sai na naira 500 ko na 600 ko na 900 ko na 1500 ka saka a leda, kar kai wajen matarka wajen mahaifiyarka zaka ka je ka ce mama ga wannan hajiya ki min addu'a, na rantse duk yawan addu'a ta maka a daren sai Allah ya karba. Mun bar inda zamu yi arziki mun je mun kama wani abu shirme daban. Anan na baku maganan wani mai kuɗi wanda asalin kissa a wajen Sheikh Muhammad Kabir na fara jinta. Amarya fa yi mamarsa tana gidan gado na laka. Wai kazan da za a siya wa amarya masan da aka bi aka je aka siyo kula sabuwa Malaminu. Kazan amarya ya je aka cika ciki da wannan. A hanya kafin ya so ya ga mai rogo sai ya tsaya sai rogo ma mamashi. Rogo wallahi. Kajin suna mota a kula ya je ya buga mamar. Ta bude yau waɗannan ai wallahi na gagar bacci da ban ganka ba. Suka gama gaisawa ta masa addu'a. Ya dauki rogon ya ce mata gashi mama ta yi ta ƙara rike shi tukunna wani sabon addu'a an kawo rogo Malamin. Wallahi ta dinka suburda masa addu'a ya fita ya tafi. Da ya je ya bude gidin sai faka mota ya je falon amaryar tashi tukunna, ba amaryan da ya tiyo ko gobe ne ba, irin amarya na ba aiku na ana cin amarci malam. Yau ya ji ko an samu kuɗi bare yau amaryan haka. Ya zo ya buga kofar. Tana can falo, tana shan esin sa da ya sa mata kuma. Ɗakin mamarsa kuma fankan ma ina irin abun tare wanda suka yaɗa babu, ba marfin ma. Shine fankan ɗakin mamashi. Ya buga Allah ya ji ƙarshen Muhammad Kabir don baya mutu bai sai aje kullun kuma sai fara wai kofan ake nausa fa tukunna yanzu don abu a buɗe da ƙyar ta jin ana naushin kofan ta zo a cikin irin gigin bace mene useless kaji ba mijinta ne useless da mu kaji ne ka miki a kula har ya ambata ba ga can dining table ka je ka ajiye ni ka dame ni sai ta je da kwanta. Yanzu nan mai hankali ne mai zai na rantse da Allah a gidan zan zo gina mamata upstairs na gold, kuma wallahi sai in ce wa matar da abinci da cefene a wajen mamata zaki na zo na kira karba. Wallahi abun da zan mata kenan. Cefene ma in kina so sai kin je wajen mamata, anguwa zaki je in ta yadda zaki je, in ba ta yadda ba ko mamarki ne ba ta lafiya wallahi ba za ki je ba. In kin ji ya miki ko ne ma in bai ki ji ya miki ba annisa'u suwa haka sirai, mata irin ta da yawa wanda suka fita kada da kuɗi ma ba ka aure 4 a rana ɗaya ba, ka rufe kofa wanda suka fita komai in tana da haske ka je ka gembu ka aure ɗaya ko ba haka bane, idan tana da kiba da dire sai ka tafi Kalaba ai akwai su ko ba haka bane, in kamshi kake so ka ji ya bule ka ko baka yi niyan yin jihadi a dare ba ka tafi Borno ka je ka dauko kannen mu nan wannan bare-barin nan ko ba haka bane. Yawa in kana so ka samu shugaba kuma gaba ɗaya sai ka shiga cikin Fulani, ba ka hada 4 ba kat Allah. To amma ba ma gane ba mu so mu hora matan mu akan iya. Kun ji wannan sirrin dan Allah ka kai goda wannan hadarin nan. Da mu rufe da wani magana daya. Ka san me yasa Fir'auna ya tsula tsayarsa duk duniya Allah ya daga masa kafa har yace ana rabbukumul a'la? Ka san me dalili? Baka sani ba? Ka je kana da tarihin Fir'auna.
a zamanin Fir'auna babu wanda ya kai Fir'auna kula da mahaifiyarsa wallahi dalilin wannan Allah ya daga masa kafa kaga dai kafuri ne ya ce Allah ne ko kai ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi kai ni fa musamman kuna da Allah ba sai ni kuma wallahi ya san fa shi ba Allah bane mulki ne kawai malam ba ya taba kiran Hamana ba ma ya ce kai Hamana zo kuma sarauta ya tashi zan je in harbo Allah Annabi Musa nan ka je ka fara yin matakalan ma ta sama Hamana ya fi shi ba sai ya sayar dubi Fir'auna ya ce Fir'auna o oga to ka fara min matakalan sai in ci gaba da yi sai ya ce ba shi ma ko ayyuka sun yi yawa an gane ko ka je ka karanta tarihin Fir'auna malam hannuna ina gani sanda rubuta tarihin sahabban Annabi guda 41 duk wanda ya mulki a duniya tun zamanin Annabi Adam babu wanda ba rubuta tarihinsu da hannuna ba har zan yi printing sai computer ta samu matsala yanzu ma ina cikin rubutawa in na gama littafi guda zan yi akan wannan abu akwai irin su al-bidaya wan nihaya na Ibn Kathir da sauran malamai duk in kana bi zaka samu irin tarihin a ciki mamarsa malam mamarsa baya fita Fir'auna sai ya je ya tsugunna a gaban mamarsa ta masa addu'a in ya dawo sai ya mata addu'a abincin da take ci a gidanta Fir'auna shi baya cin abincin idan za ta fita in za a shirya mata escort na fita ko shi ba a shirya wannan escort din wannan kadai yasa Allah ya daga masa kafa kai baka sani ba amma yanzu haka da nake magana nan yanzu haka wani da matarsa san da ya ce koshi zo tafsirin nan mamarsa tana can tana fama da 3 alive ruwa kuka gishiri ana cin tuwon ana tsumewa rai a ɓaci ka ce wa zaka ga dai ai duk wanda bai yi sharan masallaci ba ina zai duk wanda mamarsa suke cikin wannan wallahi na baka asamin ka je ka duba zamansa da matarsa tana gana masa azaba wataƙila da daddare ma kullum ta sa shi fimfim kai fimfim to iya haƙu da gaji wallahi to sai wallahi sai ka min jaki ya hau bayan ta ko kuma ta hau bayan shi ta yi tafiya da shi na jaki wa ka san duk akan me ake wannan wa don a bashi dumame ci shikenan dole ne sai ka sha wahala in baka yi sharan masallaci ba za ka yi na kasuwa ai ka'ida ne duk wanda bai kashe wa matansa na gida kuɗi suka ji daɗi ba wallahi sai ka kashe wa na waje kuna ji na ai kun sani wallahi haka ne ka'idar in baka ji yadda matanka na gida daɗi ba suka more duniya aka kai su Dubai akwai kuɗin a kai su Saudi umra duk bayan kamar wata 6 kaji kan sai dai a bawa makwabta mota kowa da tata akwai arzikin ka ika yi wa matarka na rantse da Allah sai kai wa karuwa a waje kuma ba lada sai zunubi ina masu auren nan in giya muku na hadisi ko a barku yanzu kai ai kana ganin duk gini a duniya aka ce gina masallaci yafi komai lada ko malami no ai tunanin mu ba za mu ci akwai wanda bi gina masallaci ko da wanda ya dauki 500 ba ya gina masallaci da wanda ya dauki 500 ya zo ya ce matarsa baby tace honi kace sweetie tace jankati kace alaleti wallahi duk fada ɗaya kuma sai an baka lada sai kace gana 500 din ko zaki dan sayi abu da safe da kai da ka bada 500 din in ji annabi ba in ji ni ba da wanda ya bada kyauta fi sabilillahi wa wani makaho ko kuturu ko waye ko gina masallaci wanda ya dauki 500 ya bawa matarsa Allah ya fi son sa kuma Allah zai fi sa a rubuta masa lada dan yana nake magana da kai saurana yanzu rabanka da ka dauki kuɗi naira 100 ma ka ce baby ga wannan ko zai akan kuɗin cifi ne ma kullun fada ke na yi lissafi akwai sauran 70 ka ji fa akan 70 har za ji ka da matarka nawa aka yi 70 malamin tsakani da Allah fa katin paracetamol ɗin kana Abuja wallahi naira 70 bare sai maka shi ba